ka je an zaɓe ka kana mu'amala da 'yan majalisar APC kana karɓar kuɗi biliyan mu ce ka bamu ba, ko mun yi sa'a baka bamu ba, in ba ma ce ka bamu gurin da ya kamata ka zo ka kawo wani abin kirki kace ba, ka ci kurum ka ci shiru, amma ba za ka ci shiru ba sai ka zo kana turo maganganu wanda suke marasa daɗi. In mutum ya ce in shiga APC, ina son shiga APC ko ban ce ba zan shiga APC ba kuma har yanzu, amma a wannan matsayi ni yanzu a wannan ƙasar waye zai gaya mini rigima da tashin hankali da muka yi ɗauka a kan kafa APC? Ai mu muka kafa ta, ai mu ne muka yi jagoranci, mu ne muka san yadda ake federal government, ba ɗan ACN ko ɗan CPC ko ɗan wata jama'iyya wanda bai san ma me ake yi ba a kafa gwamnatin tarayya. Mu muka tsaya muka yi aiki, mu muka kalubalanci federal government, ba irin rigima da ba a gani ba. Har 'yan majalisa ta na an zo an kwashe an kai su an kulle su a Abuja. Babu sirar da ba a yi min ba, EFCC, ICPC, 'yan sanda, SSS, kowa ba abin da bai ba, mu muka kafa ta. Mu muka yi jagoranci, mu muka hada tun daga Eagle Square, jiha 7 muka fita. Duk wannan abubuwa yanzu ya wuce, wa suke magana wanda suka goyi bayan tikiti suka yi kaza, wanda suke yaran da suke lokacin ma da maza suke maza lokacin musu kai 'yan mata ba. Yanzu su ne suke ganin su ake so. Wanda ya ce mu shiga APC mun yadda, amma ka kawo mana menene NNPP za ta samu, me darajar su Abba Kawu, me babu jihar da ba mu da ɗan takarar gwamna, ba inda ba mu da ɗan makarantar sanata da sauran kujeru da shugabanni na state da yawa daga cikin kuna zuwa jihohi, waye ya je jiha aka ce babu yasko, duk wa'annan me darajar su. Saboda haka ka kawo amsa, mun yadda mu shiga, mun yadda mu yi, amma kada ka je ka mai da ni gurin da muka kafa aka zo aka wulakanta mu. APC shekara ta 8 a ƙarƙashin Buhari, ko guzuran goro, ko mun gode duk shugabannin da suke cikinta, saboda mu ɓangaren mu na PDP a lokacin nan ba mu da mu aka fara ba a zahiri, amma duk muna ciki aka yi. Duk da suka gama suka ɗauke suka kai gida, me muka ce da su? Duk da suka gama suka ɗauke suka kai gida, me muka ce da su? Dole muna ganin jama'iyyar nan, Umar Haruna Doguwar da shi da ciyaman suka zo rana tsaka ba zaɓe aka zo ba komai ba, aka zo aka ƙwaci, aka ɗauko aka saba wasu, mu ce da su komai ba. Muka dawo PDP ma kuna ganin abin da suka yi mana, dole ciyaman suka hana, dole muka zauna a sulu suka kiyarda, zato suke mun fita mun shiga daji mun mutu kenan. Da muka tafi muka samu daraja, yanzu muna da mutunci, muna da daraja. Mutum ko ibilishi ne yana kirga 'yan siyasa a jihar Kano da Najeriya, ba za ka kirga hannunka na dama baka ambaci Rabi'u Kwankwaso ba. Sanda nake APC, sanda nake PDP, ina da lamba, wa ma sanda da ni. Muna yawan mutane marasa mutunci aiki, suna cin zaɓe amma ba za su kula mu ba, za su girmama mu ba. Duk wannan abu ne wanda yake ya faru, amma yanzu mun zo mun ce mu ba sauri muke mu bayyana fifi ba, muna jin daɗi hankalin mu kwanci. Amma idan da wasu waɗanda suke son mu yi mu'amala da su ta gaskiya, wanda ba za a sake dan kwatar da mu a ƙasa kamar inda aka yi a baya ba, to a shirye muke mu yi wannan tare. Koyan PDP da suka zo suka ce sun gane sun yi kuskure, in za a yi kaza za mu yi kaza, ga yadda za a yi alkawari mu gani a idan mu kowa ya shaida cewa da gaske suke. Koyan PDP da suka zo suka ce sun gane sun yi kuskure, in za a yi kaza za mu yi kaza, ga yadda za a yi alkawari mu gani a idan mu kowa ya shaida cewa da gaske suke.